Wata sabuwa, ina gab da hauka ciwa, in yi mijin matar da aka kashe da ‘ya’yanta hudu, tare da kuma mutum shida musulmai a jihar Anambra. Mijin mace mai juna biyu da ‘ya’ya hudu da ‘yan kungiyar Apple suka kashe a jihar Anambra ya magantuka halin da ya shiga. Magidancin mai suna Ahmad, wanda ɗan arewa ne, ya bayyana cewa saura kaɗan ya haukaci sakamakon wannan iftila'i da ya afka masa. Ya kuma bayyana cewa a satin nan matar tasa za ta haihu, amma aka raba ta da duniya, inda ya ce ya wallafawa Allah komai shi zai saka masa. Mai kallon mu a daidai wannan lokaci, kafin mu ida karanto muku cikakken wannan rahoto tare da bidiyon wannan bawan Allah, muna so idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka dakata ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma danna alamar like akan wannan bidiyo namu. Mun gode. Mu shiga a cikin bidiyon. Magidancin da ya rasa matarsa mai tsohon ciki da ‘ya’ya hudu a jihar Anambra ya bayyana cewa ya ji kamar ya yi hauka sakamakon tashin hankalin da ya tsinci kansa a ciki. Tsagirin ‘yan bindiga da ake zaton ‘yan kungiyar Arewar IPOB ne suka kai farmakin, inda suka hallaka mutum 12 ciki har da matar mai tsohon ciki Hadira Jibril da ‘ya’yanta su hudu. Mijin matan kuma Obaga ‘ya’ya hudu da aka kashe a harin ya shaidawa manema labarai cewa an kashe iyalin nasa ne a lokacin da suke kan hanyarsu da dawowa daga ziyarar da suka kai a yankin Orumba ta Arewa a jihar Anambra. Mijin matan da ‘ya’yanta hudu dai mai suna Ahmad ya shaidawa manema labarai cewa na shiga tashin hankali matuƙa, saura ƙiris na haukace, na ji kamar an saka ni cikin wuta, haka na riƙa ji saboda raɗaɗin da nake ji. Ta ina zan fara yanzu, yaya zan yi aure har na samu yara da Allah ya bani, waɗanda har sun yi nisa da karatu. Yarana suna da basira, amma gashi yanzu irin ɓarnar da aka yi min, kawai na yi tawakkali ga Allah, Allah zai saka min. Ya kuma ce yanzu yana ƙoƙarin samun motar da za ta kwashi gawar matarsa da na yaran zuwa jihar Adamawa, inda ya ce yana so a binne su a mahaifarsu. Ya ƙara da cewa an caje ni naira 170,000 na ɗaukar gawarwakin su zuwa jihar Adamawa, sannan na biya 30,000 a ɗakin ajiyar gawa. Ya kuma bayyana cewa a satin nan ya kamata matarsa ta haihu, amma aka kashe ta. Sai dai mai kallon mu a daidai wannan lokaci, za mu so mu karɓi tsokacinku a kan wannan al'amari da ke faruwa, duba da yadda Najeriya take ciki a halin yanzu. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.